wato kano so sata nuno si tana da kololo ta shiga ta boye da ta shiga ta boye bari nuna maka tana da iska a kan si ni ina da hanka a cikin kololo na mu shiga kawai kus mu shiga oya haba je kan kamun a yawa shikenan gashi nan baba nado baba ina kudi tsaya ba dai akan kudin marka bane miliyan 1 da rabi kawo zan ba ku akwai kudi ni nan mai kudi ne ba karamin mutum bane ba matsiyaci bane wato kawo shi zan kawo ku tsaya duk wanda suke taba ni wallahi zan kai kara gurin DPO wallahi sai an daki mutum sai an dora mini ne sai an dora mini ne a matsayin ka nawa na mini a matsayina na lado nando ni lado kai nado mini ne kai wa nado mini ina kudi na sai nan zan ba ku nan da kudin si Rabar ka naka ne